Diego Armando Maradona Franco, asalin sunan Maradona kenan, shahararren dan kwallon kafa na kasar Argentina wanda ya shahara fagen ta maula. An haifi Maradona a ranar 30 ga watan Oktoban shekarar 1960. An haife shi a garin Lanús da ke kasar Argentina. Ya rasu a ranar 25 ga watan Nuwambar shekara ta 2020 lokacin da shekaru 60 a duniya. Diego Maradona ya kasance dan wasan gaba kuma sanye yake da lamba 10 a kasar Argentina. Dan wasa ne wanda ya fara taka ta maulansa tun da kasar Argentina na matakin shekarun yarinta, yayin da ya fafata wasanni a kungiyoyi daban-daban na kasar Turai da kuma yankin Argentina, kama daga Argentinos Junior, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla, Newell's Old Boys, yayin da kuma karkare kwallon kafansa a Boca Junior. A dukkaninsu ya fafata wasanni guda 491, yayin da ya zura kwallo 259. Ya fara taka ta mola kasar Argentina ne kasa da shekaru 20. Ya fafata wasanni 15, kwallo 8 ya zura, yayin da kuma a manyan togogin Argentina a shekarar 1977 zuwa shekarar 1994 ya fafata wasanni 91, ya zura kwallo 34. Bayan barinsa buga ta maula, ya rike kungiyoyi a matsayin koci, kama daga kungiyar kwallon kafa ta Deportivo Mundial, Racing Club Argentina, Al Wasl, yayin da kuma hukumar kwallon kafa ta duniya FIFA ta saka shi a cikin jerin gwarazan 'yan wasan duniya da suka yi fice. Ya fafata wasannin cin kofin duniya karo na 4. Ya kuma kasance dan wasa da ya fi kowanne tsada karo na 2 a tarihin rayuwarsa wajen cinikayyar 'yan wasa. Na farko shine transfer din da ya yi a 1982 da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona kan euro miliyan 5, yayin da kuma na biyu shine kuma masa kungiyar kwallon kafa ta Napoli akan kudi euro miliyan 6.9. Ya fara buga gasar cin kofin duniya ne a kasar Mexico da aka fafata a shekarar 1988, yayin da kuma ya samu nasarar jefa kwallo guda daya wanda ta zama abun fada a duniya, wanda ake mata lakabi da Hand of God, kwallon da ya ci kasar Ingila da hannu. Sai kuma kwallo na biyu da ta shahara wanda ya kara yin fice shine wanda ya yanke 'yan wasanni guda 5 na kasar Ingila a shekarar 2000. Aka bata kwallon karni, wato kwallon tafi kowace kyau. Kan shekarar 2008 ya kasance mai da kungiyar kwallon kafa ta Argentina. Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin takaitattun wasu tarihin manyan 'yan wasanni na duniya.